A'udhu billahi minash shaitani bismillahir rahmanir rahim. Magana abinda za na faɗi mutanen Tchakire yaro da babba maza da mata duk wanda san namiji ne shi yana motsi yanda san namiji ne shi ku shiri duk abinda mutum yana dangance da ni yazo yi duk abinda mutum yana yawa ba wai wani sai saka duk abinda kai kana da ƙaryanka da komai kai kana kawai kai ni ba na ce ka bai ba kawai kai din duk abinda kai amma akwai abinda ke da ka buɗi mataki na kirke ka shirya da kyau radda ga idan dai ka san abin da za a yi dan mu abin da muka dauka ba yiwa ka zo ka zalunci mutum wai ka zalunci mutum ka ce ko kana son matan mutum ko kana son wani abu ga mutum ka ce kai din kuma ka zo ka zauna ko kuma mutum na da mace ka ce ka aure ta kuma in ka aure ta din ka zo ka zauna da ita shi gashi kana ganin shi kana yawo da ita shi kuma yana yawo ka rubuta ka yi wallahi wannan ƙarya ce tsakani na da Allah ƙarya ce wannan duk abin da ka gani wannan kai kani ka kashe kanka kuma abin da ke da ko ɗan kungiya da ni ba su da wani ɗan kungiya halin wanda ke kira ki babban duda duda ga shege dan gidan wake su dan gidan Fatima to ka iya gane a duda dan gidan Fatima kwata ka hayan wata kuma ka san abin da kake ba danyi ne ka yanzu ba ga so ka san ma abin da kake ba kuma wallahi nake da ma duda ka iya gane uwar ka dan yare zaka cinta inda ka fahimci abin da ke ni ba ni ne yake zo mu da wannan abin ba dan mu ba abin da mu sani ba ka iya ganewa kuma da kuka gina hada magana gobara duk inda gobara yake a duniya uban shi yanar kamu uwa te gaba ɗaya gobara na duniya nace ni ba na ci a gobara na Tchakire duk inda gobara yake ni na hudu gire kuma Tchakire dake duk wanda ya sai na iya daukar mataki gare to shi sai zo dauka gobara na duniya su ne ci gobara gaba ɗaya duk wanda ke da wannan gobara tike alade kenan koko san dabbobi koko kare ai ka san duk uban da ganda tsaga uban shi ba waye bane ba mu da abin da muka dauka haka ne da kaga mutum bai da tsaga nan to uban shi ba waye bane ba sai dai ai hakuri da magana kuma wannan magana confirm wannan magana haka take baka saka canza ta ba ko ka fahimta kuma suna ni Muhammad Sala ke sunana ba ruwana da kowa amma kuma mutum ya mai shiga mu zai gane da shege dan maimai da wanda Allah ya tsinin uwarsa albarka Isa ga ya da baka haihuwa ke sunan abubuwa ka da abubuwa ko to da abubuwa yake kungiya yake ko kuma in ce kungiya me amfani ku Allah ya tsinin ku albarka da ku da wannan ku da kakannin ku sakakarin banza sakakarin mazanata wanda duk gaba ɗaya ai abu ne ya bada asalin abun an ka dibi an kungiya daga inda ka taso din can ba abin da kuma zana ce ta koro ku yadda ban gama kira suke mazanata ta kuma mazanata ne abin ya nuna haka nan sai dai ku hakuri wannan abin Allah ya riga ya kaddara tsakanin da mutane wannan abin shi za kuma ni abin da ke duk abin da mutum sun za da ni tare da ni mu ne kawai yi kawai kake kai mu dai mun san muna nan inda muke kuma da izinin Allah gamewa da in mu game to mutum zai gane abin da kenan da mun game da mutum to izinin Allah ta'ala mutum zai gane abin da muke ni kuma zai gane kuran shi kuma zai san ko so a yamma ba yiwa ka zo ka zauna kun san dai da wannan ko saboda wai wancan da kuke ma kuna mutane sakarkari ne kuke ma wanda ba san aiki ba mu mun san aiki kuma da izinin Allah aikin za a nuna muku ne wai gayya mutum dan buro ba shege karan banza ka mu da dan buro ba shege kai ko rashin mata gagare ka shege dan iska muna yake da garba an kwantar da uwa ka zo kana zana ta kai wanda mai tace kasa to masu garuruwan Tchakire ku shirya an dan shirya ku shirya da kurdiyan ku dan haka ne me yake ana son tarbiyya ta kirki kaga uba bai taso na kirki ba uba ba na kirki ba balle da zama na kirki balle gika na kirki ne kun ga za ku yi rayuwar dabbobi haka za ku tahiya da yadda kuka san dabba ta zo ta yi rayuwa ba tarbiyya ba komai kuma sallar ta ku ƙarya ce ke wannan la ilaha illallah ke da kwance ne wallahi ba addini yake duka ƙarya ce kuke yi ba wani addini yake ba kuna da addini wanda ban sani ba sai na ga kawai sallah yake a kira ka musulmi kuma kai kowa kafirci dan wallahi ku da yanka wallahi ƙara Isra'ila da mutanen Tchakire Isra'ila wallahi sai mutanen Tchakire kuma ku ce gare ne ku yi kuma wanda ya raga mana kowane uban ba dan sunna kuma wallahi da wanda game da shi ya san dai abu da za a yi ku rubuta ku ayi kowa na game da shi zai gane ku assalamu alaikum